da nagarta Asiya yar gidan manya. Ya Allah sarkin iko mai sama kai kake bani, mai iska da rana shi dutse ya saman tsauni, ba mai bani in ba kai wa khalifa na yi imani, to ka tsare ni dukkan shari dan darajar mahaifin nana. Asiya yar gidan manya. Dukan tambara mai ganga zance na wazan furta, in ka ji tambari sai manya sarki ya sai dalibaita. Yau hatta ta zan yi waka Asiya mai halin tsafta, ne khalifa na zo gaishe ki da ni da yan yarana. Hali da nagarta Asiya yar gidan manya. Ina kwana ina gajiya ta jikiyar gidan girma, da aka ji da sharkan sama tuta har da yan gulma. Rike Allah zai miki komai karyar masu bambarma, ni dai na sani ai zanen zabo babu mai gogewa. Asiya yar gidan manya. Asiya yar gidan manya. Sannan sarauniyar yakin tita na masar gaishe ki, Alhaji Ibrahim dattijo ne mai halin kirki, sannan kin zamo ta amana kun Hamid jan zaki, dan malam da bashi da rawa a ce da shi ina gaida shi. Mai kyan hali da nagarta Asiya yar gidan manya. Asiya yar gidan manya. Duk da ana halak mai shaida baya manta alkhairi, ko a cikin gabansa mutane baya yin nufin shari. Na san gaskiya ce ta sa kyan kai tasiri, jin kakin wuce ɗaukan hannu ɗaya ba rikon yaro ba. Nagarta Asiya yar gidan manya. Bari da talalle yar katsina ban manta uwa da sunan ba, kin ban shawara na dauka sanda na hausa mantarwa. To da akwai batu yau ni da Farida in kuka yi duba, amma na bari sai mun haɗu sannan za mu tattaunawa. Kyan hali da nagarta Asiya yar gidan manya. Wakar yanzu ta kare ya tajo sai ke duba, alewa na bokan banza gurguwa ba kafar takawa, in kuma ya fito ki faɗa min yan zanewa shiryawa, ga tambara na arabi in zagaye ba na tsoron wawa. Asiya yar gidan manya. So ku je tambaran manya yau MS shi nake dokawa. Ga lafiya yar mai da kafar rabu mai wuyar turewa. Mai kyan hali da nagarta Asiya yar gidan manya.